Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. My Lord da alkali a kotuna kamar yi musu tasbihi ne ko kuma girma masu fiye da nam yadda ya kamata. To kalmar Lord da turanci ina zato abin da yake zai zama daidai da ita a larabci shine maulaya. Kaga in ka ɗauki Lord Rabbi wato Ubangiji na, to anan abin ya ɓaci, domin ba ka gaya wa wani makhluki Ubangiji ko kuma Allah, ka mai da shi Allah kenan. Saboda haka faɗin wannan haramun ne, sai dai in ta zo da ma'anar kalmar wato majibincin lamarina. Da larabci akan iya cewa maulaya, kalma ce wanda ana amfani da ita na cewa majibincin lamarina, kalma ce na ladabi wanda ake faɗinta, ba wani abu ne ma'ananta ba. Ba wani abun da ya shafi uluhiyya ko haƙƙin ubangiji a cikinta ba. To in wannan ne turawa suke nufi, ai ku ne turawan. In turawa suke haka ne suke nufi, to wannan shi kenan. Wannan ku ne za ku ba mu fatawa a ciki. In nufin su dai girmamawa ne da ma'anar cewa majibincin lamari na, to babu komai a cikinta. In kuma ma'ananta ubangiji na ne, to ta zama kalma ce na shirka kuma na kafirci, wanda ya faɗe ta ya yi ridda. Dukansu suna nan.